Jama'a barkanmu da wannan lokaci. A yau ne muka sake kawo muku ƙarin bayani game da wannan abu da ake kiransa condom. Shi wannan condom ba komai bane ba face wani abu da ake sa shi yayin yin jima'i. Duk lokacin da mutum ya sa shi zai yi amfani da shi baya ƙara masa wani amfani illa ya rage masa kuzari da kuma ƙarfin gaba. Saɓanin yace maniyi shi yake fitowa da ƙarfi, wannan abin yakan daƙilar da shi domin ya hana shi fitowa. Kuma duk yayin da aka ce maniyi ya fito bai samu hanyar da zai fice ba, zai bulle ba, to akwai matsala. Akwai wanda zai koma maka cikin mara ya je ya zauna, to ga nan ne ake samun mutuwa a zakari. Sai ga mutum a zakarinsa ya rasu, ya mutu ba tare da wani an je ko ina ba, ko da an je asibiti sai ga ana ta shan wahala ta bai kwayoyi domin ana so a samu waɗancan sinadaran su dawo su ci gaba da aiki. Wannan ba mafita ba ce ga mutum. Mafi akasarin waɗanda suke yin amfani da wannan abu mutane ba su fi mutane biyu bane ba zuwa uku. Na farko dai bai wuce wanda zai yi amfani da shi kaga yawo bai wuce kamar saurayi, wato wanda bai taɓa yin aure ba zai je fasikanci da wata mace, ko kuma har saɓanin dai haka, ko kuma ka samu wani magidanci mai aure wanda yake da aure amma menene wai bai so iyalinsa ta ɗau ciki, sai ga yana amfani da wannan abu. Kuma wannan ba hanya ce mai kyau ba, kaga mutum yana ɗaukar wani abu yana sawa domin yin amfani da iyalinsa. Hakan yakan jawo masa matsala daga ƙarshe wacce za ta haifar masa da tsamar ido. Hakan za a je asibiti a yi ta fama ba a samu abin da ake bukata ba. Don haka jama'a muna jan hankalinku da ku guji yin aiki da wannan abu. Wannan abu yana da matuƙar cutarwa ga lafiyar ɗan adam ga kuma tattalin lafiyarsa. Don haka a yi haƙuri a dakace mu anan, za mu kawo muku ƙarin bayani game da wannan al'amari. Kamar yacce aka saba za mu yinka kawo muku su akai-akai. Ga mai bukata sai da na subscribe domin neman ƙarin bidiyoyinmu akan wannan al'amari. Mun gode, sai an jima.